marhaban izuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. 'Yan sanda sun yi ram da wasu sojojin bogi guda 4 a jihar Legas. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Room 24. Dakarun hukumar 'yan sanda sun yi ram da wasu mutum 4 sojojin bogi a daren jiya a jihar Legas. Kamar yadda kafar yada labarai talabijin Hausa ta rawaito, mutanen 4 maza 3 mace 1. Bayani ya nuna cewa ɗaya daga cikinsu ya taɓa aiki da hukumar soji ta ƙasa Najeriya, amma a shekarar 2019 ta sallame shi a bakin aiki. Cikin hukumar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa an kama su kuma an kai su babban sashen bincike na manyan laifuka domin tsananta bincike a kansu. Idan wannan ne zuwanka na farko, kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da dumi su da zarar mun ɗora. Mun gode da goyon baya da kuke bamu da kuma bibiyar tashar mu ta Hausa Room 24 mai albarka. Mun gode.